danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da shigowa cikin wannan bidiyon. Insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka kare kanka daga hackers a Facebook, yadda ba wani haka da ya isa yi hacking din account ɗinka. Muna roƙonka da Allah, idan yau ne farkon shigowa ka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka zaɓi all, yadda da mun ɗaura sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Kuma dan Allah ka danna mana alamar liking, kuma ka danna alamar share zuwa abokananka dan su ma su kalla. Hanyar da zaka rufe account ɗinka ba wanda ya isa ya ma hacking a Facebook, hanya ce mai sauki. In haka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe zaka san yadda zaka yi kai sa step 2 verification account ɗinka. Hanyar da zaka kulle shine hanyar da zaka sa step 2 verification account ɗinka, ba hakan da ya isa ya ma hacking a Facebook ɗinka. Insha Allahu za mu nuna maka cikin wannan bidiyon da yadda haka yake yi hacking ɗin account ɗinka, da kuma yadda zaka kare kanka daga hackers. Dan Allah kuma muna muku gargaɗi, duk wanda ya ga an yi hacking ɗin account ɗin wani cikin abokanan shi ya gaggauta yi unfriend ɗin shi, saboda suna amfani da wannan hanyar su rika tura mutane link wanda zai rika recording din duk abin da suke yi. In ka tashi shiga Facebook ɗinka zai rika recording yadda ka sa password ɗinka da komi, zai rika su kuma za su yi amfani da wannan hanya. Ce ita ma mafi sauki da suke amfani su hacking ɗin account ɗin mutum, kai ba ma hacking na Facebook ko wani abu, duk wani abu da ka sani ya shafi rayuwarka za su iya lalata shi ta wannan hanyar. Ku dai muna muku gargaɗi da haka, ku dai biyo mu cikin bidiyon, insha Allah za mu nuna maka yadda zaka kare kanka daga hackers. Daga gani gashi na shigo cikin bidiyon kamar haka. Yanzu zan nemi Facebook ɗina wanda zan samu wannan step 2 verification na account ɗin. Yanzu kai tsaye zaka je ka nemi Facebook naka ka shiga. Daga nan zan shiga na Facebook ɗin. Yanzu zan ciki, zan sa number da na buɗe account ɗin da shi da password ɗina in shiga, saboda ban sa wannan ba. Bari login ɗin shi bayan zan sa shi. To yanzu zan sa password ɗina kenan. Kamar yadda kuke gani ga nan na sa password ɗina, yanzu zan yi login. Gashi nan ya buɗe account ɗin. Shi wanda zan muku misali akan shi, yanzu zan sa 2 factors ɗin akan shi. Yanzu kai tsaye idan ka shigo cikin Facebook ɗinka haka, inda zaka nufa direct, inda zaka je ka nemi inda zaka sa 2 factors ɗin a account ɗinka, zaka shiga nan. Yana zan muku aro a wajen. Ina fatan duk wanda ya shiga Facebook ɗin shi insha Allah zai ga wannan waje, to sai ka zo ka taɓa shi. In ka shigo ciki zaka zo ka nemi setting, zaka nemi setting shi ma bari in muku aro daidai wajen, daidai inda na zagaye ɗin nan shine setting na Facebook kenan. Yanzu sai mu shiga cikin shi. Wajen da nake ba network sosai ne, shi yasa waga yana ɗan slow. Na ga rashin network ne ya ɗan yi wannan sosai, bari in kashe data in sake kunna. Yauwa yanzu zan shiga setting ɗin. Yadda kuka gani ga yanan setting ya buɗe, sai ka zo ka shiga password and security.
shi ma gashi nan na yi wannan akan shi. Password and security, shi ma sai ka shiga cikin shi. A cikin password and security idan ka jawo daga ƙasa za ga akwai wani waje da aka sa use two factors authentication. Za ka zo ka shiga wajen, shi ma gashi nan zan ma wannan. Sai ka shiga cikin shi. Za ka zo akwai authentication app, akwai kuma wanda za ka yi using text message wanda duk shiga za su turo ma sabon password ne ta layinka. To mu yanzu zan muku example ne da wannan wanda ake turo text message saboda ya fi sauƙi. Shi ma a bidiyon mu na gaba zan nuna ma insha Allah yadda za ka yi aiki da application ɗin, shi ma app ɗin, amma yanzu wanda ya fi sauƙi shine na text message. Sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki za su nuna ma da wane number za ka yi using wanda za a riƙa turo ma code ɗin a ciki. In za ka sa wani number za ka taɓa nan wajen inda aka sa add phone number, inda wata number kake so. Kuma da number da za ka yi amfani da shi kamar yadda gani ga number da ke kan account ɗin, sai ka yi continue. Gashi nan na yi continue. Again sun nuno ma nan ga nan step 1 of 2. Kuka ka lura daga sama. Sai ka shiga continue ɗin nan. Ga nan login approval needed. Ga nan choose how to confirm this is your account. Complete a few steps to confirm this is your account. Sai ka danna continue. In ka danna continue sai ka za su nuno ma nan ma sai ka ƙara continue. Sorry na shigo wajen da bai kamata ba. Yawwa kamar yadda kuka gani wancan account ɗin ya ɗan bamu matsala ne, shi yasa muka shigo wannan account ɗin mu idasa muku da shi. Yawwa kamar yadda kuka gani gashi nan za ka shiga nan sai ka nemi setting, ka shiga setting sai ka zo password and security. Ga nan mun zo password and security, za ka shiga wannan use two factors authentication sai ka shiga. Yawwa kamar yadda kuke gani mu za mu yi using da na ƙasan nan ne na text message. Sai ka shiga cikin shi. Ga phone number da muke so nan za a riƙa tura mana code ɗin a ciki. Sai ka yi continue. Gashi nan sun ce sun tura code. Sun ce sun tura code a number wannan. Za ka ga number da ke kan account ɗin. Ga nan sun turo code. Zan yi copy ɗin code ɗin. Zan zo in sa shi a nan kamar yadda kuke gani. Ga wajen sa code nan. Sai ka yi clicking continue. Yawwa kamar yadda kuke ga nan two factors authentication is on this number. Ga ta nan will send a verification code to this number if you notice an attempt login from your device. Duk wanda ya attempting ɗin shiga wannan ɗin naka za su tura code. To code ɗin za su tura shi za ka yi amfani da shi a matsayin wannan ɗin naka, a matsayin password ɗinka. Amma in ka je shiga za ka sa ainihin password ɗinka na da wanda kake amfani da shi. Da ka sa su nuno akwai two factors authentication akan account ɗin, to za su tura sabon code. Za su maido kamar za ka ga an sa ma phone number ka amma
ba a sa password wato code ɗin da aka turo a line ka je ka samu password duk shiga. To wannan abin yana bada dama da ba wani hakan da ya isa ma hacking account ɗinka ko da ya gano password ɗinka. Mun gode ku kasance da Arewa Tech and Crypto domin samun bidiyoyi na technology da sauransu. Da Allah muna roƙonka ka danna mana alamar liking sannan ka danna mana alamar subscribe yadda za mu samu ƙwarin gwiwa kawo muku bidiyoyi masu yawa dangane da haka. Mun gode da Arewa Tech and Crypto. Mun gode.